ƙarya ne, ba wani introvert, duk ƙarya ne, ƙaryar banza. Kana so ka ce min halayyan ɗan adam duk abu ɗaya ne? Kana son ka ce min babu mutanen da su ba sa son shiga cikin mutane, ba sa son yawan hayaniya? Kana so ka ce min babu mutanen da idan sun zo majalisa idan ana hira sun fi son su yi ta surutu ko kuma sun fi son su karɓa maganar su fara yin hiran ba su ma san me ake magana a kai ba? Halayyan mutanen duniya ya bambanta, kowa da irin halinsa, kowa da irin ɗabi'unsa. Kai kana so ka ce min babu extrovert, mutanen da su sirrin cikinsu ma ba sa iya riƙewa? Maganar ƙarya ne bai taso ba. Wannan halayya ne wanda aka karanta aka kuma haɗa wuri ɗaya. Introvert su ne mutanen da ba sa son yawan magana. Ko saƙo ka tura musu idan ya yi tsayi za su ga su ba za su iya buɗewa ba. Ba sa son hayaniya, kuma su idan ka dame su za ku yi faɗa da su ko kuma za su bar inda kake. Extrovert su ne mutanen da kullum su a energy surutu suke. Sun fi son su zauna a cikin mutane, ba sa son wurin da ba ma hayaniya. Akwai kuma mutanen da halayyansu biyu ne. Mutane masu irin hali biyu kenan, irinmu, wanda yau muna jin surutu, an jima kuma muna jin zama mu kaɗai. Idan kuma ka zo ka ce za ka dame mu lokacin da ba ma jin surutu, za mu iya yin faɗa da kai mu yi duk rikicin da za mu yi. Idan kuma muka zo muna cikin wannan hayaniyan, lokacin hayaniya ɗin za mu so mu bi ka mu yi hira har mu tsokane ka. Akwai kuma mutanen da su kawai kwaikwayon ɗabi'an mutum suke, lokacin da suka zo suka ga surutu za su yi, lokacin da suka ga shiru ake yi za su yi shiru. Wannan shine karantar halayyan ɗan adam ɗin. Baka isa ka ce babu ba tunda akwai zahiri gashi nan.